Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu sake kasancewa cikin wannan channel na mai suna Lulsumul Online TV. A yau ma mun sake shigo muku da wani sabon platform ne wanda zaka samu kuɗi sosai da shi. Shine muka ce bari mu hanzarta mu zo mu kawo muku wannan platform domin ku amfana da shi. To domin ganin wannan platform yanzu za mu fara aiki. Idan baka danna mana subscribe ba, dala muna roƙon ka danna mana subscribe, sannan kuma ka danna mana alamar karauta kan da zarar mu ɗora sabon bidiyo mu sanar da kai. In wannan bidiyo ya burge ka danna mana alamar like. To yanzu ni zan je yana cikin browser na ne, kai kuma zan bar maka link ɗinka a description. Kai tsaye idan baka san ina ne description ba, zaka zo ne kamar bari ka shiga YouTube naka, bari nuna ma description. Kai tsaye ka ga nan ne description. In ka shigo YouTube kana kallon bidiyon mutum, kawai sai ka taɓa nan inda aka sa rubutun ƙasan bidiyon, wato ma'ana description, inda aka rubuta yadda zaka samu kuɗin nan, sai ka taɓa kai dai rubutun naka, description zai fito. To za ku ga nan link ya fito a nan. Da yawa an ce description, za ga su ba su san description ba. To ga description a nan. Kun ga wannan shine link ɗin. A nan an ce mutum za a bar ma link, to a nan za ka ga link ɗin. To yanzu kai tsaye bari mu je mu fara aikin domin ku ga yadda cikin wannan platform ɗin yake. Kai tsaye ga yanda cikin wannan platform ɗin yake. Kun ga wannan sunan wannan platform ɗin Skatex, sunan wannan platform ɗin. To yanzu za mu fara cikewa. Kun ga a nan gurin bari mu nuna muku. A nan za ka sa number wayanka ma'ana. A nan kuma za ka sa captcha code, wato ma'ana wannan code da yake gefe. A nan za ka sa password naka guda 6. A nan ka maimaita, kawai sai ka danna register. To kai tsaye idan ka shigo bari mu fara cikewa don ku gani. Bari mu sa number wayan mu. Okay, I'm sorry, ba a sa 0 farko. To bari mu sa captcha code ɗin mu. Bari mu sa namu captcha code 6609. Bari mu sa passport namu guda 6. Bari mu maimaita ta. To mun sa passport, bari mu danna register. Okay, I'm sorry, passport ɗin nan bai yi daidai ba. Ina ganin mun yi kuskure ne. Bari mu wuce kai tsaye mu gani. To za ku ga yanzu kai tsaye mun riga da mun yi register. Za ku ga an ba mu welcome bonus. Za ku ga an ba mu welcome bonus a nan naira 700. Gashi nan a nan gurin kowa dai yana kallo. To za ku kalla ga dai yanda cikin wannan platform ɗin yake. Dan uwa ka hanzarta domin kai ma ka samu rabonka. To kun ga yanda cikin wannan platform yake, suna da sare-sare da yawa. Bari mu fara nuna muku. Kun ga a nan gurin za ka saya package. Bari nuna muku a nan. A nan za ka sayi packet na naira 3000. Za ka ringa samun kowane rana naira 300. Kun ga gashi nan a nan. Za ka ringa samun daily income. Za ka samu total income naira 27,000 a kwana 90. Kun ga na 5,000 ma a nan. Za ka sa 5,000 ko rana ka samu 550. Za ka ringa samun, za ka samu total income naka naira 49,000. 49,500 za ka samu kowane rana. To yanzu bari mu gwada muku. Kun ga dai gashi nan a nan ga na 100,000, ga na 1000. Kun ga dai gasu nan dai da yawa ko kan dai a nan ga na 10,000, a'a ga na 5,000, ga na 100,000, ga kaza barkatai dai gasu nan a nan ko kan. To yanzu bari mu gwada muku biya akan na naira 3,000 nan ku gani. Bari mu sai ka zo ka taɓa kai kamar haka. Za ka taɓa kan na naira 3,000. Haka za ka taɓa kan na naira 3,000. Wannan sai mu taɓa kan shi kawai. Bari ya shige da mu. To kun ga ya shige da mu. Sai ka taɓa inda aka sa buy now, gashi nan a ƙasan nan. Buy now za ku kalla a ƙasan nan. Nan gurin. To bari yanzu mu je don ganin yadda ake biya. Sai mu taɓa buy now. To kun ga yana kan gateway 1. In kun zo buy now gateway 1 za ku bar shi. Ku bar shi akan gateway 1. To kun ga suna mana ga email nasu, ga phone number su. Duk matsalar da yake faruwa za ka iya sanar da su. To sai ka taɓa pay now, gashi nan a ƙasan nan. Ko da ke filin yayi kalo, bari nuna muku ba kowa bane zai iya gani. Ga inda aka sa pay now a ƙasan nan, kun gani yayi. To yanzu bari mu je mu taɓa pay now. Kun ga yana loading, bari ya shigar da mu.
kun ga shigo da mu ga nan account name namu ya nuna mana Wowo Limited, ga bank namu ya nuna mana Touchpay, ga account namu nan a nan gurin. To sai ka bar shi ka copy account number ka kaman haka, sai ka fita ka je bank app naka, sai ka je ka yi transfer, ka tabbatar ka yi transfer, sai ka yi screenshot na alert naka a bank app naka, sai ka dawo nan, sai ka taba I have made the payment a nan gurin, sai ka tabbatar ka yi transfer a can gurin, ka yi screenshot, sai ka zo ka tura nan. Idan ka tura nan, in ka taba I have made the payment, kar ya wuce transaction din, kar ya wuce minti 30 haka ko 29 zuwa minti 25, sai ka taba za ga ya successfully. Yanzu bari mu koma baya mun nuna muku sauran tsare-tsaren yadda cikin yake. To ba za ka fara da shiga mi, ga nan mi a ƙasan nan, kowa zai gan shi ga nan mi a nan, bari nuna muku. Za ku ga inda aka sa mi a nan, ga shi na ƙasan nan. To inda aka sa mi, to sai ka zo ka fara shiga mi, ka je ka sa bank information naka domin ka zo yin withdraw. Kun ga yanzu ga balance naka nan yana nan naira 700. Kuɗinka suna kan naira 1000, za ka yi withdraw lafiya lau. To kuma ko rana su dinga baka daily income naira 50. Amma kuɗin ba zai fita ba ne, dole sai ka gayyaci ɗan uwanka, shi ma ya je ya samu kuɗi, kai ma za ka samu commission lafiya lau. Yanzu sai ka zo ka fara taɓa bank information, ga shi nan bank information a nan a number 1. Ga bank information a nan kowa yana kallo. Bari mu shiga bank information kamar yadda suka nuna, sai ka taɓa kan bank information naka. To sai ka sa account name naka a farko. Kun ga mun sa account, sai ka select bank naka. Sai ka zo ka fara sa account number ka nan. Mun sa account namu, bari mu danna su. Kun ga successfully, you have account successfully. To kun ga riga da yayi kenan. Sai mu dawo baya. Kun ga yanzu shikenan mun riga da mun yi research cikin wannan platform. Wata rana ma idan ka shiga za su nuna maka downloading app, sai ka taba app din zai sauka kan wayanka lafiya lau, za ka na shiga ta cikin application. To nan kuma idan ka zo za ka samu referral naka ne. Referral link naka a daidai nan. A nan za ka samu referral link naka. Kana shiga ciki za ka ga referral link. Sai ka gayyato abokai, ka je ka tura musu a WhatsApp ko Facebook, haka mutum ya je biya register shi ma ya samu. Harkan karuwa ne. Sai ka taba my referral link a nan, gashi nan. In ka taba my referral link gashi nan, kawai sai ka yi copy kama haka lafiya lau, sai ka je ka tura mutum. In mutum ya karu kaga shi ma zai ji daɗi, kai ma za ka ji daɗi. To a nan ne muka kawo ƙarshen bidiyo. Muna sake tunatar da kai, in baka danna mana subscribe ba, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa. Hakan da zarar mu ɗora sabon bidiyo za mu sanar da kai. Mun gode sosai. Kar ka manta link naka yana a description ne. Mun gode sosai.